ku kasance da Shakallo TV a kodayaushe. Yadda na samu kaina a tsibirin Bamuda, Inji matukin jirgin sama Bruce Gannon. Shin akwai wani waje a duniya da yake da almara iri daban-daban kamar tsibirin Bamuda? To ku sani cewa wani waje ne mai hatsari a cikin teku wanda da yawan mutane sun je amma babu wanda ya dawo. Shi ne ake kira yankin teku mai abin al'ajabi, mafaka ce ta mutanen ɓoye da kuma shaidanu. Masana a ɓangaren sojoji sun yi nazarce-nazarce da bincike-bincike kan ainihin abin da ke wannan waje, amma hakan sai ya haifar da cece-kuce na ra'ayoyin jama'a. Sai dai binciken ya gagara samar da gaskiyar abin da ke tattare da hatsabibin tsibiri na Bamuda. Amma an gano wasu abubuwa da kan faru a can cikin ƙuryar wannan waje, waɗanda suka sa masu shakku game da shi yin shiru. Saboda babu jayayya ga wanda ya je wannan wuri kuma ya ga abin da har ya faru. Shin za mu iya yarda da maganganunsa har mu gano ainihin gaskiyar wannan abubuwan da ke wannan waje? Wannan dalilin ne ya sa na ɗau har mai yin bincike da kaina. Da farko ya kamata na sanar da ku a takaice me ake nufi da Bermuda Triangle, wato tsibiri mai turaku guda uku. Bermuda suna ne na wani yanki na kogin Sigaso wanda za a yi wa alama mai turaku uku. Akwai ɓangaren garin Miami na ƙasar Amurka, da ɗaya ɓangaren na tsibirin Bermuda, sai kuma na ukun shine na San Juan a ƙasar Puerto Rico. Ana yawan tafiye-tafiye a yankin da ke kewaye da Bermuda na jiragen ruwa daban-daban da suka hada da na ɗaukan kaya, da na shakatawa, da kuma na tafiye-tafiyen. Haka jiragen sama na yawan zirga-zirga a wannan waje, amma sai dai bakin fentin da ke wannan waje ba zai goge ba. Amma abin ya fara ne da jiragen yakin nan da ake kira F-19 a ranar 5 ga watan Disamba na shekarar 1945. Jiragen saman koyon yaƙi na Amurka guda 5 ne suka zo giftawa ta wannan guri, sai kawai suka ɓace ɓat. Matuƙa guda 14 da ma'aikatansu guda 13 suka zo don gudanar da bincike, su ma sun ɓace. Har wa yau dai babu wani mahaluki da ya gano ainihin dalilin ɓacewarsu. Sai fa a wannan karan da aka samu ɗan baiwa. Waje ne mai hatsari da ke tsakanin girman kilomita miliyan 1.300 ko kuma kwatankwacin murabba'in mil 500,000. Wannan waje ne ake kira da tarkon shaidan. Bayan wannan ibtila'i ne aka dinga samun alƙalima suna ƙaruwa na ɓacewar ababen sufuri. Mutane suka dinga tuna yadda abubuwan mamaki da al'ajabi suka faru a wannan waje. Za a iya bayyana cewa wannan dodorudo ya samu ne tun zamanin matafiyin nan da ya zaga duniya a jirgin ruwa, wato Christopher Columbus. Masana masu hasashe sun ce matafiyin ya wuce ta wannan waje, kuma wasu ababen tashi sama sun wuce a guje tare da wata irin ƙara. Christopher ya kuma lura da yadda compass, ma'aunin gane gabas, ya dinga jujjuyawa ba ƙaƙƙautawa saboda rikitar wannan waje. Shin wannan ya nuna cewa abubuwan ban al'ajabi sun daɗe da faruwa a wannan waje tun lokaci mai tsawo kenan? Idan har ka yadda da labarin farko na yadda abubuwa suke bacewa wannan waje, kenan abin ya zama mai hatsari fiye da yadda mutanen baya suka yadda. Wani babban jirgin kaya da jiragen sama guda 3 tare da fasinjoji da ma'aikatansu duk sun ɓace kwata-kwata a tsakanin shekarar 1945 zuwa 1950, ba tare da mun hada da jiragen yakin nan na F-19 na baya ba. Kayya, akwai dalilai da misalai na abubuwan da suka faru a Bermuda. Shi ya sama aka buɗe masa wani kundin adana bayanai na Wikipedia mai ɗauke da irin abubuwan da suka faru a hatsabibin wannan wuri. Mamayar wannan waje ta bazu har kan tsandauri, domin a shekarar 1969 wasu ƙananan gidaje da ake yin su a bakin ruwa domin hangen teku da ake kira lighthouse a ɗan ƙaramin tsibirin nan mai suna The Great Isaac Cay
su ma sun ɓace ɓat, haka mutanen da ke cikin wajen babu labarinsu kwata-kwata. Tabbas da gaske ne an samu ambaliyar ana a daidai wannan lokaci da ta share wani yanki na gefen wannan waje. Shin wannan ma na da alaƙa da Bamuda? Haka ne, ba mu da shakku kan haka. Duk da abin al'ajabi da almara da ke wannan guri, akan samu shaida ta abin da ya faru. Akwai mace-mace na fiye da mutane 900 da waɗanda suka tsira kusan 19. Ina ganin yawancinsu ba za su iya gaya min komai ba, saboda lokaci ya shuɗe, zamani ya ja. Amma sai dai akwai mutum ɗaya a duk faɗin duniyan nan da ya shirya tsaf domin yi mana bayani gamsashe game da wannan takadirin waje. Wannan mutum ba wai mai karance-karancen tarihi ba ne, a'a, zai yi mana bayanin halin da ya samu kansa ne na al'ajabi da haɗari da ya gani, kuma Allah ya sa ya tsira. Ba kowa ba ne da ya huce Bruce Gannon. A ranar 4 ga watan Disamba na shekarar 1970, Bruce da babansa da abokin harkar kasuwancinsa suka tashi a jirgi daga lardin Andros zuwa Miami. Wannan ba shi ne karan farko da ya taɓa yin wannan balaguro ba. Komai na tafiya kamar yadda suka saba. Tafiya ce ta awa 1 da rabi. Bruce na tuka wani jirgi ne samfurin Beechcraft Bonanza. Jim kaɗan da tashinsu ne sai ya lura da wasu ƙananan gajimare a dunkule a gabansa. Jirgin ya yi saman murabba'in mita 300, kwatankwacin ƙafa 1000. Ga mamakinsa, gajimaren suna tashi tare da su, da inda suka tashi suna bin su. Amma cikin ikon Allah, jirgin ya samu ya kauce musu tun kafin su yi nisa. Bayan akalla tafiyar minti 10 ne, sun yi nisan tashin mita 3505, kwatankwacin kafa 11,500. Sai wani katon gajimare kuma ya bayyana, wanda ta sa Bruce ba shi da zaɓin kauce masa, sai ya afka cikinsa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, duk abin da ke kewaye da shi ya koma baƙi ƙirin, amma kuma ba ya kai ga zub da ruwa ba. A nan matukin ya lura da wani irin haske da ke haskawa ta ko'ina, wanda ya fi walƙiya ƙyallawa. Ga hasken sararin samaniya a ko'ina, abin gwanin ban tsoro da kuma firgici. Don jin yadda za ta kaya da matuƙi Bruce Gannon da kuma tarihin hatsabibin wannan guri na Bamuda, ku biyo mu a kashi na 2 mai zuwa da wurwurin nan. Ku kasance da Shakallo TV a koda yaushe.